once again. An mana rairaya, an tashi, an yi komai abin da za a yi kawai sai dai mu zuba garin mu dafa mu ci. Ka gani? Ba wani dalilin da zaka zo ka kira wani ka ce wai kai wai kake wai rajista kake so ka yi ta hannun wani. Jaa Life din nan komai nata a ka'ida yake. Duk wani wanda zaka shigar da kuɗi a jikinsa, duk wani wanda zaka shigar da kuɗinka ta hannunsa, haramun ne. Haramun ne, an faɗa, an kuma faɗa. To yanzu idan wani abu ya zo ya same ka na rashin jin daɗi sai kuma ka buɗe baki ka ce Jaa Life ce taimaka. Ina ruwan Jaa Life? Abu ne hanya, an ce ga hanyar siraɗal mustaqima ga hanyar siraɗal shaiɗani. In ka bi ta hanyar shaiɗan kai ka jiyo. In ka bi ta siraɗal mustaqima za ka dire lafiya. To saboda haka mutane su yi karatun ta natsu. Wallahi idan mutum ya je ya jefa kansa a hannun wani to ba fa ruwan Jaa Life. Kuma dama hanya ce ta alheri, ita kuma hanya ta alheri ba ta rabuwa da gargada, ba ta rabuwa da cikas, ba ta rabuwa da 'yan hasidin iza hasada. Kullum aikinsu yaya za a yi mu ɓata ruwa, kullum aikinsu yaya za a yi kamar yadda ya faɗa wancan ya yi nasara ni kuma na kasa, saboda haka ya za a yi ɓata masa tafiyarsa. To ba wani abu mafita shine mu tsaya mu yi abin da aka ce mu yi a kan ƙa'ida sannan mu yi addu'a. Addu'a ita ce maganin kowane shaiɗani, kowane iblishi, kowane mugu, wallahi addu'a ita ce maganinsa. Kuma ita muke yi tun kafin yanzu, har yanzu ita muke yi kuma ba za mu fasa ba. Ga ma alheri da Jaa Life ta shigo da shi, don mutane su san cewa hanya ce ta duniya da lahira. Yanzu harkar nan inda wani kamfani ne a duniya kawai za a tsaya, amma gashi mun shigo da harkar tafsir. Ana yi saboda mu nuna wa mutane cewa we care for them. Mun damu da rayuwar mutane a duniya, mun damu da rayuwar mutane a lahira. To yaya wani ma zai shigo ya ce ma zai zo ya kawo mana wani cikas har Allah ma ya goyi bayansa? Allah ba zai goyi bayansa ba. Inda duk mutum ya kai da shigantakarsa, wallahi tallahi muna nan, Jaa Life tana nan kuma sai ta dire. Wannan shi ne abin da nake so in gaya wa mutane, shi ne abin da nake so in karfafa wa mutane gwiwa. Amma dai mutane mabiya su tabbatar da cewa duk abin da za su yi su bi akan ka'ida, su bi ka'ida. Ka'idan nan ita ce babbar magana. Idan ka je ko miliyan nawa ne wani ya je cuce ka, ba fa ruwan Jaa Life. Gaskiya. Yawwa ba abin da yawa Jaa Life zafi. To madalla almadagawi muna godiya. Masauraro kada ku sha'afa kai tsaye kuna tare da mu ta cikin shirin naku na arziki a tafin hannunka, inda kuke kasance da ni Munir Albashirawi da ambassador Bin Malik, ambassador Zainab da kuma almadagawi har da dai sauran yan tawaga admin da sauran leaders. Za mu je hutun rabin lokaci idan mun dawo sai mu dora in Allah ya yarda. Da wannan mako dai ma ce babu shayi kenan. Mani tambari zangai da zaki, abuga mani tambari zangai da zaki, a abi malik dan ka zamo gwani, an ba sada yau ka zamo gwani. Bismillah ubangiji wanda yake mini baiwa kullum, da fa mini komai in zan yau ka tsare ni da shirya. Sani wake gwarzo don ya zama gwani fannin wa, ambasada bi malik muke wa bitiya, mu ba za mu manta da abin da ka yi mana ba. A abi malik ya rike ta amana kusan, ya azumto gwarzo kuma zaki fannin komai, ya jajirce baya son ai zalunci, sanadinsa a yau ga kamfanin ya zamto babba. A abi malik yau ka wuce gaba, kuma ka rike Allahu mai sama, dan ka zama sarki kuma jigo ne ga mutane, shi yasa aka sani in waka a gare ka na ce, ni malika zamto sarki kowa ya shaida, ni ma na shaida dan yau gani ina maka waƙe. A abi malik na jinjina burka, ni garko nake dan kamun kyautar motawa. A abi malik na jinjina burka, a waka ce aka sani in tsarawa. A abi malik ran kamun kyautar mota. Jaa Lifestyle da kamfaniya, kowa ya
ya shaida ai kamfanin yana da nagarta, komai in kake so za a yi maka a take a yanzu. Kowa ya shaida ai bi malik ya zanto garzo, ambassador na kamfanin Jaa Lifestyle. A abi malik gaisuwa wajen Zainab baba, mace mai kamar maza don ta jajirce, mace mai kamar maza don ta jajirce. Zainab baba don ta zamo ita ma da amana, dole in miko ni gaisuwa a wajen ta na ce. Zainab baba kowa ya san akwai ta amana, kowa ya shaida ta rike amanar kowa. Zainab baba ta rike amanar kowa, ni ma na shaida don na gani haka ba ƙarya ba. Zainab baba ta jajirce fannin komai, jinjina na yau a gare ki Zainab baba, jinjina na yau a gare ki Zainab baba. Dr. Khalid kai ma na gaida kai, ba za na manta ba na gaida kai. Dr. Khalid ba za na barka ba, don ka rike amana ta kamfani. Dr. Khalid don ka rike amana, ba za na manta na maka baituka ba. Dr. Khalid tilas na gaida kai, almadu gawi dattijo sa da kai, don ka zamo kai ma akwai amana. Tilas na gaida dattijo mai amana, almadu gawi tilas na maka bati a kamfanin don ka zamo gaba, don ka tsaya baka guna-guni. Almadu gawi dattijo mai amana, almadu gawi dattijo mai amana. Tilas na gaida Mustapha fi kishiwa, don ya rike amana ta kamfani. Tilas na mai baitoci gare shi shiwa, Mustapha fiki don ya rike duk amana, don ya tsaya a fannin yana ta fama. A Mustapha tilas na gaida kai, a Mustapha don ka rike amana. A Mustapha fiki na gaida kai, don ka zamo mai amana. Albaci rawi ai tilas na gaida kai, a program kana yi a kamfanin. Albaci rawi ai tilas na gaida kai, don ka tsaya kai ma a kamfanin. Faja da baya kai ma kana ciki, a Khadija ke ma tilas na gaida ke, don kin tsaya ke ma kina ciki, don kin zamo amana a kamfanin. Shi ne yasa nake tsara baituka, ke ma na sanya sunan ki a ciki, don kin rike amana ta kamfanin. Tilas na yau jinjina gunki kewa. To madalla masu sauraro Hanim da ya dauki na wannan waka da shi kuma mawaƙin Malam Umar. Muna godiya da fatan Allah ya tabbata mana da alkhairi, da fatan dai ana ci gaba da jimirin kasancewa da mu kai tsaye cikin shirin namu mai farin jini arziki a tafin hannunka, tare da ni Manulan Albashirawi da kuma ambasada Ben Malik da ambasada Zainab, har ma da shi Almadagawi da kuma sauran leaders irin su Dr. Khalid, Lida Ibrahim da kuma Ben Malik din Kibiya da dai sauran yan tawaga su fike da sauransu. To ambasada, kafin mu je batun 15 ga wata akwai batun da muka sauka a kai, inda wani turo sako ban sani ba ko shi ma abin nan naku da a turanci kuke cewa victim ko shi ma yana cikin tsindim kenan. Ya ce salam albashirawi, barkanku da warhaka, tambaya ta ga Ben Malik ita ce wai shin idan an fara aiki wanda ya verification da bocha mara wadda ba ta da kyau yaya zai yi, shin za a goge masa
feature shift ko kuma canzawa kawai mutum zai yi? Daga Bashir Abubakar Kare daga jihar Kaduna. Ta ce tambayar. To Malam Abubakar, a ce maka ko a'a kan wannan tambayar taka, ina ganin ba zai yiwu ba. Tunda yanzu ana kan aikin. Kuma lalle kamfani sun tsaya sun lura cewar lalle akwai wa'anda an yi victimizing ɗinsu ne. Misali albacirawi, dama na kudan ta ƙarshe ita ce yadda aka yaudari mutane wajen saida musu da packages da kuma voucher. Kamar yadda na faɗa. Ok, bayan voucher ma har packages aka siyar na. Har da packages. Kamar yadda na faɗa a America. America. An yi hakin ɗinsu lokacin zaben su. Ina jin akwai wata ƙasa mai ƙarfin technology kamar su. Gaskiya sai an tona. Ko dai akwai bai fito mana zahiri ba. Sai an tona. To wannan ta sa watakila saboda ƙofofin da mutane suke bayarwa kai tsaye. Tunda a unguwa ɗaya idan albacirawa ya bar gidansa a buɗe aka shiga aka yi mai sata ya za a ce. Sai a ce an shiga bacirawa barayi sun je bacirawa sun yi sata ba za a ce haka ba. Haka za a ce. Amma gidan albacirawa kawai aka shiga. Me dalilin da aka shiga gidansa ya bari a buɗe. To wannan ga masu sai da packages da muka hana muka ja kunnen fitar da kuɗi ka je ka dinga ɗauka kana ba mutane anyhow kai tsaye aka yi ta yi. To haka suka samu dama aka yi kutse a cikin website ɗin kamfani aka saci packages da vouchers. Kuma abin da yasa na ce maka don da kaga an cuta a nan. To ko dai victim ne ya samu wani ya ba shi kuɗinsa za a siya masa abu wancan ya cutar da shi. Za mu gaya masa gaskiya. Ya koma gurin wanda ya siya masa package. Idan an kwashe masa packages ya biya shi kuɗinsa ya zo a zuba masa wasu packages na gaske. Because wayancan dama na ƙarya ne. Da aka sa security search shi yasa ya ga babu su. Ko kuma shi ma ɓarawan zaune ne. Saboda aka darace ta ci gida. Bincike ya nuna mana akwai wanda ya dinga karɓar 50,000 yana sa wa mutane package na mutum 100. Abin 250. A ce maka kawo 50,000 sa maka bayar. Ai kai kama fi wa'yancan sata. Wato ambassador na samu wani labari lokacin da ake wannan watandar. Na so na tsaurara bincike amma dai na takaita. Inda ji ana cewa wai ana sa package na mutum 200,000. Mu labari bai zo mana ba gaskiya tunda wayanda suke yi ba za su yadda mu sani ba. Kuma abin da ya sa a tashi abin wani ne da aka yi kyauta ma aka sa masa package na mutum 1,000. Abin ya ta bashi mamaki ya zo ya same ni ya gaya mu. Yake gaya mu. Ce mutum 1,000 kyauta na ce ka san mutum 1,000 ko nawa ya kama? Aikin nawa kai musu? Na ce to a bani namba. Na ce bani nambar mutumin zan masa godiya. To ne ta kiransa bai daga ba. Me shi wancan watandar? Ba mamaki yana da namba ta. Ya san matsayina a kamfanin bai daga ba. So da haka muka yi calling attention. Ƙarshe ana yin security search din nan kuma aka ga kowa a rana. To mutane da yawa za su zama end of a blocking account din sun muka gano suna da hannu a cikin abu. Wato wa'anda aka yi victimizing nasu kuma kamfani zai ga menene abin da ya kamata yi. Na gani. So wannan shine abin da ya faru mutane su suka jawo mana matsalolin nan ta hanyar son banzan su ko san jiki ko kuma rashin sani ba za su tuntubi mutanen da ya kamata a sani. Kusan kowane state mun yi admins. Kusan kowane state mun yi office. Mun samar da admin ba ɗaya ba biyu ba wani garin za ka iya samun admin 7. Muka ba su dama ka tuntube su. Da abin da ya kama ka tuntube su duk da ba mu cewa wai admin namu muna kyautata zato a kansu. Amma ba mu cewa wai su ma ma'asumai ne ba za su yi wani laifi ba. Na gani. Amma inda muka samu admin ɗinmu da laifi da hannu a cikin irin wannan abu. Ba za mu saurara musu ba. Because muna so mu kare martabar kamfani mu kuma kare martabar mutanen da aka cuta. Mutane suna can a gefe wanda suna gefe dama wani ina jin har addu'a yake Allah ya sa a samu matsala a wannan harkar. Za a samu. Ai akwai maketata da yawa. Saboda me kawai ya ga idan aka ce an zo an fara wannan aikin mutane za su samu sasanti a rayuwa. Wani baya so wallahi. Kuma yanzu za ka yi ta ganin su kamar yadda ake ta ganin su da in abin ya faru irin wayannan ma sun zo da maganganu muna boyewa to za mu dinga fito da su fili. Kuma addu'a bata bar komai ba. Bayan wannan zami a kansu. Kuma kamfanin ma daidai yake da mutum. Za a ji kamar yau na canja usulubin magana ta. Ba wai ko takama ba ce ko waye wannan kamfanin da mutane suke gani. Wallahi murucin kan dutse ne. Bai fito ba sai da ya shirya. Wannan kamfanin da mutane suke ji da gani.
zan iya cewa Mahadi ka ture ni. Kamar yadda na faɗa na ce Mahadi ma sai dai ya sa masa albarka. Inda za ka to musulmi nawa kake gani za su amfana da wannan kamfanin. Yanzu ko tafsirin da aka sa da wannan azumin ba musulmi ne za su amfana ba. Albarkacin me? To muna tawassuli da wayannan ayyuka da muka yi Allah in ka karɓe su. Allah ka mayar wa da masu yi mana kaidi ka mayar musu da kaidin kansu. Mu kuma ka tsare mu kuma Allah ka kaddara mana amfanin da za a samu a wannan kamfanin kowa ya amfana da shi. Akwai wata tambaya da ta faɗo daga Malam Aminu yake cewa a makon da ya gabata ya ga countdown ya sauka kuma daga baya sai ya ga ya ƙara koma matsayin shi ma'ana da ya koma kamar bai fi guda 190 da wani abu ba sai kuma ya ga ya ƙara koma 200 da wani abu matsayin shi bayan mako guda shi ne ke tambaya me ya faru wannan matsalar da ta faru ce kuma calculation ne na verified members dama yake sauka a nan to kuma kamfani ya finding out cewar akwai barayin zaune akwai wasu hanyoyi da aka bi ake nema a azurta wasu wa'anda suke shan wahala a kamfanin daban wa'anda suka je suka bi ta hanyoyin da suka ga za su bi da Allah ya sa banda ana addu'a da sai an fara program da baba almadigawa muna cewa za mu tafi Honolulu mu ko wasu da sai dai kawai ma wasu sun tafi Honolulu mu sun ban mu kuna ina Madigawa to albatirawi ba da haka ba a samu mutum daya saboda batan basira da ka sato kayan kamfani ka zo ka zuba wa kanka package na mutum 120 da wani abu ka buga min a wata nawa zai dinga dauka Dangote yake so ya zama ai sai wuce Dangote wannan a shekara farko to kaga wannan kan mu je Honolulu ba shi ya je so 10 ya dawo ba haka na alama akan haba ya kace mun yi kokari mu tsaya a fafa to ka gani to ga wani kuma wannan ai addu'a ce ga wani yake cewa salam ina so ambassador ya bani amsar ya batun cewar members na Jaa Life sai updated to sai updating din phone number tasu phone number ta hanyar saka +234 daga zaradin lawan mazaunatan ku wannan gaskiya ne saboda yanzu kamfani yana so ya dinga magana da mutane direct kowane kasa da mai account direct ya zama in za a yi wani abu a tura maka a nambar wayar da ka saka da take hannunka kake magana da ita in ka tura wa mutum ya je maka aiki a Taraba kai kana Kano ta yana zai samu access ya samu text da za a tura akan nambar wayarka sai dai kai ka bashi in ko ka bashi kaga wannan yana nufin kai ne kai wannan abu wato kuma abin tun da code ne wannan +234 na Najeriya kawai kamfani yake so yanzu kowa ya je ya ɗora code akan number wayarsa in ma da ka sa number wayar da ba taka ba kana son canzawa za ka iya canzawa yanzu kwarai kuwa ka goge ta sai ka rubuta wacce kake so ka sa +234 a farko shikenan duk da cewa yanzu haka ana meeting yanzu haka akwai meeting na international zoom meeting ana yi kuma na san akwai bayanai irin wayannan da na yi za su fito duk da cewa mun samu din akwai mutane da yawa da suke ta kullo sharrika ba ma son mu dinga faɗa wani abin muna shanye shi ne bala'in da muke sha akan kawai saboda mun ce muna so mu ga mutane sun samu walwala irin abubuwan da muke kwankwada sai dai wani abin ya dame ni in samu baba almadigawi in gaya masa tunda shi dattijo ne abin da yaro ya hango babba ya hango yaro ba zai hango ba ya ba da shawarwari ya rarrashe mu ya nuna mana abin da ya dace mi. To ina batun 15 ga wata? 15 ga wata gobe ne. Idan Allah ya kai mu. Yawwa kuma har na shigo cikin wannan program din. Ban samu tabbacin abin da zan gaya mutane cewa lalle pilot project zai wakana a gobe. Ko kuma za a samu daga tare da cewa kamfanin nan sun an yi musu rauni. An musu sun samu miki. Na shi wancan abin da ya faru. Yawwa amma an samu gyara mikin an ɗinki an sa magani kuma duk wata hanya da wani abu zai iya ƙara shigo an bi ta an toshe ta. To amma lalle dole ba a bari a kwashe daidai. Lalle ba a bari a kwashe daidai in ji Bahaushe. Haka. To wannan shine abin da ya sa a yanzu a mitin ɗin da ake yi a yanzu. Ba mamaki akwai magana. Ba na ciki. Yawa ba mamaki akwai maganar tabbatuwar fara gwaji gobe. Ko kuma rashin tabbatuwar a ce an tura zuwa kwana kaza. Ko da misali ya zo da an tura ɗin. Kada mutane su damu. Dole ba za a zo a fara aikin nan ba sai an warke daga wannan abin da ya faru. Albacirawi.
ko da yake duk abin da ya zo na alkhairi zan ƙara nanatawa sai ya samu magauta a tattare da shi. Dole ne. Kuma wannan magauta ne ba wai na Kano ko na Najeriya ko na Kibiya. Au, mutanen arziki ne a can. Yawwa. To challenging ne ake karɓa daga duniya gaba ɗaya. Kuma amma tun da muna ciki Allah ba zai wofantar da al'amarin ba. Insha Allah. Ana addu'a a amfani da wannan wata a yi addu'a Allah zai kiyaye kuma Allah zai kai mu gaci yadda ake so. To alhamdulillah. Insha Allah. Amma sadan kibiya bin malik din kibiya in baka minti daya. To. Na ga yau azumi kake yau kamar kuzarin naka. Kawai sai dai mu ce ƙarya kuma hasada an ji masu waƙan nan. Ƙarya kuma hasada kawai. Shikenan. Masu tanadi da suke ta tanadi su je su ƙarace tanadin su. Masu kuma shiri na gaskiya su je suka bar shiri na gaskiya Allah zai taimake su. Tunda mun riga mun shigo wata na Ramadan sai mu ce kowa ya taya mu da addu'a. Duk kana ta cewa ka ɗebo mission da yawa za ka yi kaza wasu na ganin ka matsayin mahaukaci. Ana ganin arhaka. To ga watan da za ka zo ka gaya ma Allah ya tabbatar ma da abin da ke cikin ranka. Sallar daren nan musamman a goman ƙarshe kowa ya sani tunda musulmai ne mu kowa ya san falalar da ke ciki. A nan ne za ka zo baka ma yi Jaa Life ban kana ta roƙon Allah a wannan watan kai ka sani. Akan ce dare ɗaya Allah kan yi bature za ka iya tsintar wani dunkuli to balanta ka riga ka yi Jaa Life. To a dage da addu'a muna ma kowa fatan alkhairi sannan kuma masu fensho masu guzurin tauraron sallallahu a ci gaba da kokari. Jama'a kuna kokari gaskiya ne kowa yana da bara don gobe. Lokacin namu mun sukwane shi bari mu koma ga ambassador. So yanzu na samu signal. To. Cewa no launch of pilot projects tomorrow. To. Reason din okay. Pilot project ba zai yi gobe ba? Yawanci to ai ka koma kuma na saranci. Saboda saboda hackers da suka dan taba al'amuran Jaa Lifestyle kuma ana kan gyarawa kuma almost an gyara ma. Sai dai dan yi zazzabi ka warke a dan yi karo ruwa jikin ka dan yi kwari. To wannan ba wani abu bane ba illa magazine za a yi releasing magazine a April 29. To sai kai bayani sosai. Magazine din da za a zo a yi pilot project zo a fara. To a fara aiki ko a fara gwaji? Gwaji. Shi wannan na gwaji. 29? Abin da suka bani yanzu sai dai in akwai wani clarification zan ƙara bayani nan gaba. To na fahimta kamar an ƙara sati biyu kenan. April 29 magazine mai release. Za a saki magazine. Ta pilot project ce ko kuma ta fara project ce wannan a biyo ni bashi. To shi ne dama warware zare da abubuwan da muke bukata. Sai kuma na ƙarshe new payment gateway will be ready on April 19. Wataƙila za a canja hanyoyin da ake biya da ake biyan kuɗi ko kuma su biya kuɗi saboda gudun kada irin wannan abin ya ƙara faruwa. Kada mutane su je su dinga ba a kasa kuɗi 5 ka ba da kashi 1 a baka abin. Kai ma ɓarawo ne. Ina gaya mutane. Amma duk wanda ya biya kuɗinsa full payment aka yi masa irin wannan. Baka ganin kila ko wanda mu za mu tsaya masa hakin sai ya dawo wani abin yake yi kuma ba kuɗin sai ya ga kwashe-kwashe da ci ko wani ne. To ya gashi ne ya ga kwashe-kwashe. Ai ko ya ga kwashe-kwashe. Ai idan ruwanka bai isa alola ba sai kai taimama. Haka. Mutum 100 ake sa a wannan. Amma kamar 50,000 mutum 20 za ka sama. Ka sa mutum 20 ɗinka kawai mana. Amma sai ka je kai ka san ba gaskiya a cikin lamarin kuma suka yi us ba su gaya mana ba. Sai da addu'a ta tono su. Allah ya tona asirin su da haka ina gaya mutane mu kwantar da hankali kamfani ya da under control kuma Allah da za a ci gaba da dai na san maganganu na mutane za su biyo baya ku da Allah ya sa kuka yi imani da wannan harkar kun san abin da ake ciki na san ba za ta yi tasiri akan ku ba. To alhamdulillah. Allah ya ba mu nasara. Amin. To Zainab za mu baki sakan 5 ki karkare mana domin mun riga mun su kwane lokacin. To Ramadan Mubarak Jaa Lifestylers. Gargaɗin dakta da yake ta faɗa ina ga tun da muka fara program ɗin ne yake faɗa kar ka ɗauki kuɗinka ka ba ma wani sannan a ƙarshe ka zo ka rinka claiming cewa Jaa Lifestyle ce ta ci maka kuɗi an faɗa an sake faɗa an kuma an faɗa a yanzu ma za mu sake faɗa duk wanda ya je ɗauki kuɗin shi ya ba ma wani ya sani wannan alhaki ne tsakanin shi da wanda ya ba ma kuɗin ba da Jaa Lifestyle ba. To madalla. To alma da gawa islama da masu sauraro. To assalamu alaikum kuma
kifi yana ganin ka mai jar koma. Wannan haka yake. Yawwa. To masu sauraro a madadin hukumar gudanar garin Tiro da Cikin Al'umma da Yusuf da Sadan da ku sai ɗan tawagar ambassador bin Malik da ke ɗaukar nauyin wannan shiri sunana Manulon Albashirawi nake fatan mutara mako mai zuwa. Ba sai an yi hattara. To ka tashi da kanka kassara. Ka kula. Kaɗi an mana rairaya an tashi